Superstar Investment, the new Hausa series team. Dakata TJ, na faɗa muku ina son ta ina ƙaunarta kuma sai na same ta. Ban taɓa neman abu a duniya na rasa ba. Domin ina da burin in cika ma iyayenmu alƙawarin da suka yi akan ta ta yi karatu. Na kamu da san ɗalibi a cikin makarantar nan. San Tesir ya farmake ni. Dan tun lokacin da muka fara lecture ji ina son ta a cikin zuciyata. Babban abu ne na tsana shi ne soyayya. Kar ka manta da irin nasihar da nake maka. Kai, wannan wani irin dan wulakanci ne kaf makarantar nan daga malamai har ɗalibai. Babu wanda bai san irin rashin mutuncin da yake tatawa ba. Sadiq sunan shi. Kai dai sai ki yi hankali da samaran jami'an nan. Daga zuwan ki zaki fara soyayya? Ba na son ki kula kowane saurayi a wannan makarantar. Ya siya tikitin barin wannan makarantar. Bai san ko musu waye a makarantar nan ba. Daman kamar yadda addinin musulunci ya tanaja, idan ka ga ya kana so yana da kyau ka zo gidansu domin ka nema izini. Boss ai kai ne ka tsaya. Tsoro nake ji. Ka san yaran masu kuɗin nan suna da wulakanci. Ka san iyayenmu sun ce labarin zuciya a tambayi fuska. Farmakin is all about love between the rich and the poor. Blesses the trials with yet another blockbuster. A love is a seed that can germinate in any types of soils, even on the rock. Farmakin Na rantse da sarkin da ke busa numfashi. Ko gwamna ne da kansa. Zan keta masa gidan mutunci domin in kare nawa. Haka irin baƙaƙen kallon da take maka. Wallahi dole ka nuna mata Gamji University ta kace wa. Farmakin Suleiman Minister as Sadiq, Yahya Superstar as Mahabir, Samira Esiau as Taisir, Mazaji as Al-Amin. You can also visit us on our YouTube channel at Farmakin TV. Was produced by Yahya Superstar, executive producer by Samira Esiau. Co-producer by Faisal Krata, story and screenplay by MD Asnani. Me kake ce mata? Me ka ake nin gaya mata? Farmakin directed Alfazazi Muhammad.